ka ce in shaƙe mashin ni tsoro ne ka jiyola. Ka ce da Allah, ce soyi to Allah. To na rance da Allah ko ka haɗe ban tsayi. Allah ce da Allah, mu daga zuwa fati daji ka. Ka dai ji aikin hankali sai yanzu ni ji ina zaman iska. Wayo, to Allah ka dawo, to Allah. To Allah wayo na shiga uku. Mai aiki, to Allah ka dawo. La gwato kashi shi zan yi babu yawa na wallah. Da wuya uba ashe ko zaki ya san bindiga. Wayo aljani. Kali inna lillahi mu haka ne ko ba ku haka ne wannan hancu da Allah da ka mutsa ka shoka zan yi wallahi ku. Wayo ni Allah da zaki. Ka shoka zan yi wallah. Oh akan yana yake da wanga aushi na zaki ga tsoyo ne. Wallahi wai an shi sabuwar duwaya. Kai aljani ga abin nan ko in kashe ka na hancu da Allah kashe ka zan yi in ba ka kawo shi ba. A'a na hancu da Allah kuwa na sun kai. To Allah ka sakuni, to Allah ka sakuni, to Allah ka sakan. Wallahi duk ku daga hannun ku na hancu kwato sai na kashe shi. Wallahi kawo shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wayo mamata. Wayo, Gaston. Wayo, kaboy. Allah gafurin ya yi mu ashe ko cikin daji akwai mutanen kwai. Na gode ma Allah.